layya dan fadakarwar da zan yi wa jama'a akan ta ita kuma da yake ta iso, saboda rashin lokaci ne. In ba haka ba, a yadda muka tsara a makarantar nan, dukkan munasaba in ta zo za mu rinka tara jama'a ne muna yi musu laccoci. To amma a yi haƙuri, in Allah so, yanzu ne ake cikin aikin ginin makarantar, abubuwa da dama wasu lokacin ayyukan sai su zo mana ba za a samu damar yi ba. Layya sunna ce da ainihin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sunnanta, amma idan na ce sunna anan ba ina nufin sunna nafila kanwa farilla ba, ina nufin shari'a annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sunnanta mana, amma ta samo asali ne daga baban shi Ibrahim Khalilur Rahman sallallahu alaihi wa alihi sallam. A ƙarƙashin wannan, layya ga duk wanda yake da halin yayi ta jama'a wajibi ce. Ya kamata ku fahimci wannan. Duk wanda yake da halin yayi layya to wajibi ne yayi layya, ba mustahabbi bace. Wato ba abu ce na ina da halin in yi amma ba lallai ba ne don haka ni na yi shawarar bana ba zan yi ba. A'a, in dai kana da hali to wajibi ne ainihin kai layya. Sannan layya ana yin ta da dabba ne mafi zaƙi, zaƙin nama, haka malamai suka ambata, don haka suka ce aka fi son a yi ta da rago. Hadaya kuma a wurin aikin hajji ita kuma ana son dabba ce mai yawan nama, don haka aka fi so a yi ta da raƙumi sannan saniya. Babu laifi in an yi layya da ainihin akuya ko bunsuru, babu laifi in an yi layya da raƙumi ko sa, amma yin ta da rago ya fi.